matawalli wanda shi Dauda ya gada, ana rantsar da shi Allah da halicci sa ba a sati uku ba, ya taka da ƙawahun shi ya je ya iske MD Abubakar, former Inspector General of Police. Ran kai daɗe matsalar nan ta iske ta zafar wallahi bai yi mata. MD Abubakar ce mashi to tsaya, ba kai za mu yi aiki ba, ai zamfara za mu yi aiki, kuma haka da kai ka kyauta, amma ina da sharaɗi ɗaya, kuma na san ko ɗan salo sai ya baka wani sharaɗin, amma in kai mutum da shi ka bugo mawa ka gaya mani. Ya ce sharaɗi na sai ka ba mu tabbacin in muka baka shawarwari za ka aiki su, ba mu ce 100% ba, amma aƙalla ka yi aiki da ko da kashi 50-60 zuwa cikin 100 don mu san shawarwarin ka ba, in ka bi za a zauna lafiya. Allah yadda ya ce ya yadda, ya same ni har gida, yana gwamna ya same ni har gida, yadda ya yi da MD Abubakar ya gaya mani. Ya riga ya yi listin shi da ya magana da yi na ce da yadda, sai aika ma MD Abubakar list, ya riga ya naɗa kwamiti, dama mu wake neman yadda mu mutum 21, ya aika ma MD Abubakar ya aiko mani. MD Abubakar daga na shi bugo mani waya, ka ga list inda gwamna ya aiko na shi na gani, ya ce da lissa ba aiki yake son mai ba da waɗannan mutanen da mai wannan aikin. Na ce ai ba ta da shan kai, mu zauna da kai mu tace mu ga waɗanda muna iya yin aikin nan da su tsakaninmu da Allah wanda za a samu mafita. Ina ganin ban da tabbas, ina ganin muka bai da mutanen 11 ko dai 11 ko 13. Mutawalla ce ya yarda muna fara aiki, Allah da halicce da san ba mu wata ɗaya ba da fara aikin, wata 3 aka ba mu. Marigayi Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ya buga Mutawalli, kai muke faruwa Zamfara, na ga ina samun report ga security ana samun sauƙi Zamfara. Sai cirin kada ai kaji ai kwamiti na kawa da wani wallahi suna fara aikin nan bisa ga shawarwarin, suna aikin, suna bincike, suna ce mana in yi kaza ina yi, suna aiki su ce mana in yi kaza ina yi, wallahi kaji da nisa aka sa muka samu sauƙin nan. Tahiya shi kan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ya gafarta mashi ya kira MD Abubakar ya ce na ji labarin aikin da kuke yi, don Allah don annabi aiji ka yi ƙoƙari maza ku gama aikin nan don mu yi implementing. MD Abubakar ya dawo ya zo ya gaya mana gashi Allah da halicce ne ya san tun da aka ƙirƙiro Zamfara ban taɓa kwana 40 ba ina cikin Zamfara ban fita ba, amma akan wannan aiki sai na kwana 90 ban fita cikin Zamfara ba, saboda yawan zama ƙawafu na suka kukumbure. Wallahi sadda za a ba gwamnar report ban iya tahiya, ba da ni aka ba da report ɗin ba. MD Abubakar ya zo gina shi kai shi da ganin yadda nike tahiya ce a baka Allah ya zaman ka, ba lungun da mu shiga na Zamfara, tsakanin Gusau zuwa ɗan Sadau kilomita 96 ne, amma saboda tsabar rashin kyan hanya abinda ake yi awa 4 da rabi, haka muka yi su da MD Abubakar bai taɓa zuwa ɗan Sadau ba, sai don a tabbatar da an samu zaman lafiya a Zamfara. Amma kaga wanda bai sani ba ka ganin laifin shi, mun watsar da Zamfara, mun dawo Abuja mun zauna, mun yi wane ne. Muka gama report kusan
report ɗin da ni da md abubakar muka rubuta shi. Cikin shawarwar muka kasa shawarwarin kashi uku, abubuwan da federal government za ta yi, abubuwan da gwamnatin jiha za ta yi, da abubuwan da local government za ta yi. Cikin abubuwan da gwamnatin tarayya za ta yi, mun ba da shawara, ina ganin military officers, manya-manyan sojoji irin daga lieutenant colonel abin da ya kawo captain guda 6 muka ce aikata ma shirin. Kuma mun shirya waɗanda za su ba da shaida ga kotun sojoji wanda yan kama sun laifi kashe su za a yi. Mun ba da shawarar 'yan sanda, ina ganin ko 2 ko 3 waɗanda su ma kuma 'yan sanda bisa ga ƙa'idon ta shaɗa a yi masu horo. SSS ina ganin mun ba da shi kuma 1 ko 2. Kahin ma matawallayan kawo ma shugaban ƙasa, MD Abubakar nemi appointment ya je ya kai ma shugaban ƙasa saboda tun da ya ce mashi don Allah ku maza ku gama aikin nan. Abin da zai baka mamaki, da matawalla ya zo bila da report ya yi bayani, abin da bila ta ce mashi, gwamna kana da sauran kurciya baka gama siyasa ba, wannan report in kai implementin shi za ka bata da mutane. Kaji ba waɗanda suka ce a maza a gama report su implement. Kuma cikin shawarar da muka bayar, dukkanin mutane adalci, sarakuna manya ina ganin ban ito a tsakanin 5 da 4 a fitar da su don kama su dumu-dumu da hannu a cikin wannan ɓarna. Uwayen ƙasa district head 30 da wani abu ce a fitar. Village head masu unguwa su kuma suratata ina ganin sun yi 50 muka ce a fitar da su. Akwai emiyan da duk rigimar da ake ba ta ko kashe kowa ba cikin wajen shekara 8 zuwa 10 muka ce gwamnati tarayya ta ba shi CON, kuma shugaban kasa sai mashi mota, a ce shugaban kasa sai mashi mota don yabawa. Muka faɗo su district head su kuma muka ce gwamna ya sai masu Hilux ba don komi ba, don in mutum ya yi abin kirki kawai a wani kirki wani ma sai ya kishi, wani ya yi abinci ya ka hitar da shi daga sarauta. Jama'a in ana irin wannan me zai hana a samu sauki? Amma saboda waccan magana da aka yi mawa ta wanda bila ba mutum ɗaya da aka yi ta wanda muka ba da shawara. To yaya za a ce an yi mana adalci in mutum ya ce mu da ta Zamfara mun yi watsi da Zamfara? Kuma labarin gada kuga ina ba ku, duk wanda ya wuce shekara 70 a Zamfara zai baka irin wannan labari, kokarin da ya yi, amma shugabannin zamani ba ruwansu. To saboda haka Malam Jamila, shawarar da ka ba mutanen Zamfara ba shawara ba ce. Shawara ka ce kada su zaɓi APC, ba ta ce shawara. Ai rashin zaɓen APC ba shine solution ba. Don APC 'yan Zamfara suka gaba ta yi masu ba, suka watsar da ita suka zaɓi PDP, to yanzu ga halin da suke ciki abin ya fi caɓewa. Saboda rashin zaɓen APC ba shine solution. Kai abin da za ka ba mutanen Zamfara shawara su tuban ma Allah, su roƙi gafarar Ubangiji, miyagun halayen da suke da su yi ƙoƙari su canza. Halayen mu ne mutanen da fara bai da kyau ko misal zarat. Hasada ta yi mana yawa, shi kama cikin wannan bala'i.